Rayuwa ta sauya mutane, kudi sun zama hanyar barna. Yawa ka shiryar da zukata. Akwai wani gida cikin gari da suna yabazu saboda barna. Iyaye suna koyar da sata, yara na tashi cikin duhun hanya. Idan sun fita cikin dare, su tare hanya su kwaci kaya, su dawo gida da abin sata, sai iyaye su kaf da murna. Mahaifiya ce ku kara kodari, mahaifiya ta ce ku yi dabara, ba wanda ke nuna musu hanya ta mutunci da neman halal. Yaro bai san gaskiya ba, saboda gida ya koya masa. Zuciya na kuka a kabbo, rayuwa na shiga halaka. Matan gida, ku ji tsoron ranar sakamako. Kada ku koya barna ga yara. Dukiyar sata ba albarka, tana kawo kuka da nadama. Ku gyara rayuwa tun wuri, kafin lokaci ya hure. Wani yaro ya bar makaranta saboda an ce sata ce hanya. Ya shiga cikin duhun duniya, yana cutar masu wahala. Wata rana aka kama shi, an daure shi cikin kunyata. Sai mahaifiyarsa ta fashe da kuka, ta ce da mun hana shi tun farko. Amma lokaci ya riga ya wuce, nadama ba ta canza baya. Abinda aka shuka tun farko shine ya girma cikin rayuwa. Yau ki kula da yayanki, kada duniya ta rude ki. Tarbiyya ce babban gado, ba sata da zalunci ba. Yau ba ka zama misali, ka koya musu neman halal, domin yaran da suka lalace halumma ce ke shan wahala. Matan gida, ku ji tsoron ranar sakamako. Matan gida, kada ku koya barna ga yara. Dukiyar sata ba albarka, tana kawo kuka da nadama. Ku gyara rayuwa tun wuri, kafin lokaci ya hure. Ku koya wa yara gaskiya, ku hana su shiga halaka. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka kare yaran mu daga barna.